duk wanda ya faɗi wannan addu'a kafa uku da yammaci, a wannan yammaci din har zuwa dare da ikon Allah babu wani abu na sihiri ko na dafi ko poison ko wani tarko da za a ɗana masa da ikon Allah da zai nasara a kansa. In kai kafa uku a wannan yammaci har zuwa dare babu wani abun da zai same ka. Imam Al-Qurtubi rahmatullahi alaihi ke cewa ɗaya daga cikin magabata, wani ɗalibinsa kuma ya ce da malamin abun ya faru, ya ce yammaci ɗaya ya manta bai karanta wannan addu'a kafa uku ba, a'udhu bi kalimatin lahil tamma min sharri ma khalaq, yana manta ta zai shiga gida kunama ta harbe shi, kawai manta ta yi sai samu harbin kunama saboda ya shiga cikin huma ɗin da ake magana. In ka faɗe ta duk wani abu mai dafi da za a iya cutar da kai da shi, ko sihiri ko maciji ko kunama ko wani abu wanda idan ka maybe bai gani ba ko a duhu ne ko baka shirya ba, da ikon Allah, Allah zai kare ka kafa uku in kai wannan. Abin da za a je wajen boka a shirya maka sihiri ko ɗan duba ko matsafi, duk abin da suka shirya insha Allah ta'ala Allah zai mai da shi zuwa gare su. Kafa uku annabi ya ce duk wanda ya fada babu wani abu na summun, shine humatun kenan, a wannan dare gaba ɗaya daga yammaci har dare ba zai cutar da kai ba, cikin taimakon Allah ta'ala. Akwai magabaci da wannan ya faru gare shi, kwanciya yi a dare maciji ya shigo cikin mayafinsa, yana jin abu amma bai gane maciji ba ne, haka ya tashi, sanda aka kusa asuba ya tashi ya fita a gida, time da zai fita da ya kunna wuta sai ga ashe maciji ne, kuma haka suka kwana da shi ba abin da ya masa. Shi yasa wai kariya ta Allah, wanda Allah ya kare ya karu, wanda Allah ya kare ya karu. Wata mota idan kaga an yi hatsarin an ce maka mutum ya fita ba za ka yadda ba, amma sai Allah ya cira wani ko zane a jikinsa babu, mai yiwa ne a wurin Allah. Mafhum? Tayyib, da haka mu rike ta a'udhu bi kalimatin lahil tamma min sharri ma khalaq. Ma'ananta a'udhu bi kalimatin lahil tamma, ina neman tsarin Allah da aiki da kalmominsa. Kalmomin Allah ne Qur'ani, asma'uhu wa sifatuhu a magana mafi inganci kalmomin Allah ne, at-taura kalmomin Allah ne, linjila waɗanda suke ingantattun kalmomin Allah ne, zabura kalmomin Allah ne, suhufi Ibrahim kalmomin Allah ne, suhufi Musa kalmomin Allah ne. So duk waɗannan kalmomi na Allah ɗin ka haɗa su, kana aiki da su wajen roƙon Allah ya kare ka min sharri, daga sharrin ma khalaqa, abin da ya halitta. Wa ya halicci kunama? Ban ji ba. Wa ya halicci maciji? Wa ya halicci shi ɗan sihirin? Wa ya halicci boka? Wa ya halicci matsafi? Duk lalacewa mutum halittar Allah ne, sai dai kawai ya bar hanyar da Allah ya ɗora shi a kanta. So da haka duk abin da Allah ya halitta sharrinsa kana neman kariya. In ma a gidan da kake kwana akwai mai nufinka da sharri, ka nemi Allah ya kare ka daga sharrinsa. Allah ta'ala ya kare mu daga sharrin abin da ya halitta. Shi yasa mu kiyaye a'udhu bi kalimatin lahil tamma min sharri ma